Gaskiya ka haɗu. Mu je a rage miki hanya. A sake cikin Corolla X. Sama na nan daga zuwan ki zaki tafi? Wallahi fa ina sauri ne. Kai kin ga momi ma tana kira na kuma na bar motan a nesa. Bari ni sauri. Baki da mutunci haka. Zan ƙara zuwa aikar gida mu. To shikenan. Kai baba, ka ga gida? An buro ba na aljanna kuma ya kenan mutumina. Mutumina na aljanna ba ta kodewa. Kai, ko haka muka samu ma huta ba can din ba. Shikenan ga nan ma motan. Kai, baba, ka ga gani sannan. Kai baba wannan ni zan je ci ko. Ya kamata buro ba. Kaga motar nan? Kaga motar nan? Kawai ka tsaya jiki kai claiming motan ka ne ka je. Lai masu kuɗi. Lai ka je. Baran kira ma ruwa ba. Mutum wa zai ba baby sannan mota. Je mutumina. Nagode bari ni nan. Kawai ki gaida gida. Ko ki Allah sai to shikenan ki gaida mama. Nagode. Karga ne ya dora ni a keken tsira fa. Fata sun kiyawa. Na san yadda zan ci ko son. Kai, me masu nan motan barin je mu duba. Corolla X, Corolla X, Corolla X na gane barin ci ko son. Kuma na samu a jikin mota na. Corolla X ba masala. Corolla X faɗi ga tanan mata zo barin ci ko son. Hello ƴan mata. Ya kike? Zo mana a rage miki hanya. Shiga Corolla X. Ni ne kin yi dariya ki zo a rage miki hanya. To dama har yanzu akwai masu taimako irin ku haka a duniya? Wallahi ina gaya miki ai irin mu ɗaiɗaiku ne a garin nan ma gabaki ɗaya. Gaskiya ka haɗu. Mu je a rage miki hanya. A sake cikin Corolla X. Kai na manta kin ma a gida fa. Amma bari in je in ɗauko ki jira ni yanzu dan je in ɗauko yanzu. Okay, to bari mu wuce. Ina kuma za ki wuce ki sa in rage miki hanya. Nagode sai an jima. Kai yau silip ya sinke skata wallahi ko ɗaki na yau ba za ka kwana ba. Ba masala.